Soyandu Sayyidi Abdurrahman Jalaluddin Asyuti Zai shiga wajen ta'rifin al-hadisu sahih. Yanzu ya shiga fannin. Da farko muka ce ya bayyana mana ma'anan kalimomi, ko ba haka ba? Ya yi mana wani ɗan ƙaramin dictionary, ya bayyana mana istilahat, kalimomin da ake amfani da su amfani na musamman a wannan fanni. Ya zaɓi wasu kaɗan daga cikinsu ya mana bayaninsu. Meye musnad, meye sanad, meye matan, meye kaza, meye mawquf, meye haka. Haka ne ba? Yawwa. To yanzu zai fara da nau'o'in hadisai. As-sahih sai ya fara da babbansu, wanda shi ne sahih, shi ne abun manufa, shi ne abun nema, shi ne abun da kowa a dalilin nemo shi ne ya kawo duk wannan fannin. Ya taru ya zama fanni mai zaman kansa. To shi ne as-sahih. Haddu sahihi ta'rifi, ma'ana kace hadd ana nufin ta'rifi, cikakken ta'rifi na hadisu sahihi. Musnadan bi waslihi shine hadisi wanda yana da isnadi. Bi waslihi isnadin ya zama muttasili, ma'ana yana da isnadi. Ma'ana wane ya ji daga wane, wane kuma daga wane ya ji, wane daga wane, wane daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan isnadi ya samu. Na biyu bi waslihi, ai wannan isnadi ya zama muttasili, ma'ana ba yanke ba, ba a tsallake mutum ko ɗaya ba. Kowa ya ji daga na gaba da shi, wannan ya ji na gaba da shi, wannan ma ya ji daga na gaba da shi, haka a haɗe ba yankewa, shine muttasili. To saboda haka ma'anan wannan in ba a samu isnadi ba me ba su ha, kuma an samu isnadin amma maqtu'in ne ko munqati, ya yanke a wani gurin sa ko a guri daya, maqtu ko a guri biyu maqtu, amma a guri biyun a hadefa su a jere aka rasa mutum biyu shine mu'addal ko hadisin da ya gagari likitoci, ma'ana ba su iya maganin shi ba saboda raunin sa ya yi yawa, cutar ta shi ta yi tsanani. Yawwa. To duka dai bai zama muttasili ba ko? Binakli adalin dhabitin, sannan ya zama wanda ya ruwaito shi adali ne. Adali mai adali shine mutum mai kyan hali, dattijo, wanda baya ƙarya ko ba haka ba, baya kaba'ira, kuma baya dagewa akan saga'ira. Kaba'ira baya yin su, saga'ira kuma bai mai da su al'adan shi ba. To wannan shine adil. Dabitun, adil din ne ya zama mai dabit ne. In ya haddace hadisi to ya haddace shi kam baya wasa da shi, ko yana bacci ka tare da shi zai ka zai jefo ma shi yanda ya faɗe shi, so ɗari zai maimaita maka shi a yanda ya faɗa, ba zai ko ɗigo ba zai wa abin nan ba. To wannan adilun in daga hadda ne. In kuma a'a shi bai haddace ba amma ya rubuta a rubuce ne, to ya zama yana kiyaye wannan rubutaccen littafin nashi. Ba wai yau a gan shi a hannun wannan, gobe a gan shi a hannun wancan, jibi a gan shi a jefe, in ka ɗauka ka sa abu a ciki ma bai sani ba, ba zai gane ba, to wannan bai zama dhabit ba. An fahimta? To hadisi sahihi sai ya cika wa'innan sharuɗai, wato ya zama yana da isnadi, wannan isnadi ya zama muttasili, kuma wannan isnadin ya zama adlun dhabitun, ya riwaito shi mutum mai adalci, wato cikakken mutum, kamalin mutum, amma dabiti wanda haddan shi tana da ƙarfi, ko kuma kiyaye hadisin shi yana da ƙarfin kiyaye hadisin shi, yanda in an taɓa wani abu a ciki zai gane. An mislihi, shi ma ya riwaito daga irin shi, shi ma wancan shi ma ya riwaito daga adlun dabitun irinsa, shi ma wancan daga wani adali dhabiti irinsa, har a dangana ga manzo sallallahu alaihi wasallam.
shine adlun dhabit an misli ma'ana a takaice dukkan silsilan isnadi ya zamo adalai ne dhabitai ne kuma muttasilai ne ba wanda ya shiga tsakanin su ba wanda aka yanke to wannan shine haddin hadis sahih mhm walam yakun shadhan wala mu'allala kuma hadisin ya zamo ba shazi ba kuma ya zamo ba ida illa menene hadisi shazi hadisi shazi shine hadisi adulun ne dabitun ya riwayato shi am mithlihi muttasil sanadi duka an samu wannan sharudan amma sai dai wannan adul dabit din ya sabawa wanda ya fishi wajen adala da dabti ambaita wani ma ya riwayato hadisin shi ma ya riwayato amma wanda ya riwayato hadisin sai aka samu sabani tsakanin riwayar sa da riwayan wancan kuma wancan ya fi shi dabu to yanzu me zai fada a tunanin mu tunda wancan ya fi shi dabu wannan ma mai gaskiya ne wannan ma mai gaskiya ne amma wannan ya fi gaskiya ko wannan ma dabut ne amma yana dan mantuwa wani lokaci lokaci an dan kama shi da mantuwa daya biyu haka wannan ko ba taba kama shi ba kuma wannan ya riwayato sai suka riwaya su ta yi sabani wani zaka dogara da shi na wancan wanda yafi ba shi sahihi ne amma wannan ma ya cika sharuɗan sahihi sai mu kira shi shaz saboda ka al hadisu shaz shi sahihi ne amma ba za mu yi aiki da shi za mu jingina shi ba za mu cire mishi siffan siha ba amma za mu yi aiki da hadisin da ya saba da shi saboda shi ne rawahu awthaqu ko adbatu sai mu yi aiki na da riwayan adbatu wannan kuma sai mu ce mu kira shi shaz saboda ya sabawa man huwa awthaqa minhu rawahu thiqa mukhalifan liman huwa awthaqa minhu to saboda ka wannan riwayatul al thiqa sai mu kira ta shaza riwayatul awthaq sai mu kira ta mahfuz mahfuza an gane su biyun nan sun yi sabani amma ar-riwayatul mahfuzatu ita ce riwayar wane to saboda haka dayan thiqan da bai kai shi din ba sai mu kira wannan riwaya shadda saboda haka shadzin hadisi sahihi ne yana da sahihin sa amma saboda sawun giwa ne ya take na rabu to saboda haka za a yi aiki da wancan shi kuma wannan sai a yi tawakkufi akan shi da aka tabbata shi har zuwa wani bayani ya zo ya bayyana cewa ko a samu a yi taufiki tsakanin su ko wani dalili ya bayyana shikenan sai a yi abu amma ba za a yi jifa da shi tunda ya cika sharuɗai na siha yana na sahihin sa amma ana kira shi shazi saboda wani ya zo ya kere shi ya fi karfin shi ya danne shi yawa na'am aw yu'allala ko wala mu'allala kuma ya zama bai da wata illa illa shine wani aibi boyayye wanda mutum haka ba malamin hadisi ba zai gano shi ba ba wata illa boyayya ma'ana ba wani laifi na boye ehe kamar irin tadlisi ko kuma wani abu dai wanda in ba mai tsananin abun mu ba zai la'akari da shi ba to ba wani shuruti ba kuma wata illa saboda illa za ta sa hadisi yayi rauni to sai ya shiga babin da'ifi ko kuma alaqal ya tashi daga siha ya koma hasan yawa da buje wal hukmu bi sihhati wa da'ifi ala zahirihi da qatli ila ma hawa wal hukmu bi sihhati cewa wannan hadisi mu masa hukunci da cewa hadisi sahihi ne wa da'ifi ko kuma mu yi wa hadisi hukunci da da'af da rauni mu ce wannan hadisi mai rauni ne wannan hukuncin ala zahirihi a zahirin abin da ya bayyana wajen mu ne fa ba mu san gaibu ba ba mu san na koye ba mu dai a zahirin
mun yi amfani da abin da muke da shi, da ilimin da muke da shi, da lura da muke da shi, da kayan aikin da muke da shi, mun ga cewa wannan hadisi sahihi ne. Wal ilmu inda Allah, gaibu kuma yana wajen Allah. Ko mun yi amfani da abubuwan da muke gani, muka ce wannan kaza sahihi ne, amma shazi ne, yace wannan duk hukunci hukunci ala zahiri, a zahirin lamari ne yake. Amma abin da yake boye da tsakani da Allah, wannan an bar wa Allah. An bayyana? Yawwa, to a nan zaka ga hatsarin mutumin da duk hadisin da aka yi sa kafa ya shure, yace wannan da'ifi ne. Ka sani, ya kamata ka dai ladabi ai da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko da da'ifi ne, ya kamata ka ji a jikinka cewa taba shi fa ba. To in a wajen Allah a hakikanin shi ainihin sahihi ne, kawai wannan mai riwayan ne ya zama mai mantuwa, kuma wannan yana daga cikin abun da shi bai manta ba fa. To ai kaga an kai wasa da shi, kai wasa da maganar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba? Yawwa, to shi yasa yace yana so ya maka tambihi duk abin da za ka karanta a hadisi, wannan ala zahiri ne, akan zahiri ne. Saboda ka yi wa kanka qiyamul layl, ka san irin abin da za ka furta, ka san kuma yanda za ka rike hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Inda an ce manzo Allah ya faɗa din nan, to fa kar ka rike abin da wasa. Wannan ka'idoji ne, saboda ka samu ka rinjayar da wannan akan wannan. An ce wannan sahihi ne, an ce wannan da'ifi ne. Inda zai taimake ka, kaga sai in rinjaye ne, kaga sai ka ce to shikenan, to bari mu yi aiki da wanda aka ce sahihi ne. Wannan kuma tunda an ce da'ifi ne, bari mu dakatar da shi, amma a cikin ladabi, da ji a ranka cewa fa wannan hukunci na zahiri ne, amma abin da ke boye baka sani ba. Tayi wannan da ake ce da'ifin ya fi wancan inganci, shi ne ingantaccen. Tayi shi ne ma ya yi naskhin wancan sahihi. To amma ya za ka yi ka gane, baka san gaibu ba. Sai dai ka yi amfani da zahiri, gurgudu ilimin da kake da shi, da daman da kake da shi, kuma ka yi aiki da shi. Yawwa, matsayinka kamar dai likita ne, ko ba haka ba? A iya tsammaninka da zatonka da dalilan da ka kalla na zahiri, cewa wannan cutan kaza ne, ka kawo allura an yi masa. Ba dai zatonka ba? To yin zatonka ya zama ba gaskiya ba, allura ta kashe shi ba. Ya. Yan kaga shari'a ba za ta kama ka ba, tunda ka yi ya gurgudun. Fahimtanka da ƙoƙarinka, ko ba haka ba? Yawwa. To amma in ka yi wasa ba, kawai ka kalla kawai shi kenan, baka je ka yi test ba, baka yi komai ba. Wanda ya kamata ya yi test, kawai zato kana ga kai ƙwararre ne, kai abin nan ka je aka danna mara allura ya mutu ba. Ya gani? Kaga shari'a za ta kama mutum. To haka ne ma'ana. Suyuti tun da farko yana so ya mana. Wato mu yi wa kanmu qiyamul layl. Yawwa. Lalqat'u, sai wan ba wai yanke ba ne. In aka ce sahihi ba yanke ba ne. In aka ce da'ifi ma ba yanke ba ne. Illa ma hawa. Awil ju'fi. Illa ma hawa kitabu muslimin awil ju'fi. Sai ba abunda muslim ya tara a sahihinsa. Awil ju'fi shi ne Bukhari. Ya gane, ya kama wani sunan da baka sani ba. Awil ju'fi, ko abunda ju'fi ya tara a sahihinsa. Waye ju'fi? Bukhari. Yawwa, su wa'annan hadisansu da suka tara a sahihinsu, amma fa saboda kazan suna da wasu littattafai banda sahihi nasu. To abunda suka tara a sahihinsu, wannan shi kam ne siwa man taqadu, sai abinda aka tattaba, abinda aka yi masa nakadi baya ciki, amma abinda Bukhari da Muslim ya ruwaito malamai duk suka tsaya tare da shi. To wannan ma Ibnu Salah daga cikin manya-manyan malaman hadisi, Ibnu Salah rajjaha, yarin ya yadda qat'an bihi, yarin ya yadda an ce sahihi, to sahihi ne kawai, kar ma kai shakka, ko ran zuwa ga karanta, amma in jiwa
Ibnu Salah. Yana so cire kanshi ba ni na faɗa ba Ibnu Salah ne ya faɗa. A ra'ayin Ibnu Salah wannan maganan ma. Rajjaha Ibnu Salah ya rinja yadda cewa inda hadisi yana Buhari, inda yana Muslim, wanda ba ai naqadin sa ba, wasu malai ba su taba cewa wani abu kan hadisin ba. To fal qat'u qat'an sahihi. Wannan ma ta gefen sihha ba. Ta gefen inganci ba. An lura ko? Yawwa Ibnu Salah wannan ya ce yanke ne. Inda hadisi wanda jo'afiyu shine Buhari ya tara a sahihinsa, ko kuma Muslim ya tara a sahihinsa, wannan sihhansa ingancinsa a yanke ne. Inji Ibnu Salah. Suyuti ya ce inji Ibnu Salah. Ibnu Salah ya rinjayar. Ibnu Salah kuma malami ne, mai tsoron Allah ne. Adali ne, dabiti ne, shi ne farko wanda ya tara wani littafi akan usulul hadis. Duk wanda suka zo bayan shi sun zama almajirai, sun yi amfani da abin da ya tara din a littafin shi wanda aka fi sani da sunan muqaddima. Wa kam imamin janaha. Kam imamin janaha, wato nawa shugabanni wanda suka karkata zuwa ga ra'ayi Ibnu Salah din nan. An samu imamai na hadisi da yawa sun goyi bayan Ibnu Salah, mana ba shi kadai ba, a kam imamin da yawa limamai na hadisi janaha sun karkata zuwa ga ra'ayin Ibnu Salah na cewa abinda yazo ga Buhari da Muslim maqtu'un bi sihhati, sahihi ne qat'an. To yanzu kaga yanayin malamai ba wai a ce kaza, kaga yanzu Suyuti shi ya cire kanshi a hankali ya ce wannan ra'ayin Ibnu Salah ne, kuma ra'ayin nan yana da ƙarfi, kuma malamai da yawa sun goyi bayan shi. To me ma'ana kenan akan cewa qat'an ne, ko ba haka ba? Aha, to yanzu mu me za mu ce qat'an ne kenan, ba malamin da ya saba Ibnu Salah? Akwai har yanzu dai, wato ba rufe kofa ba, kaf gaba da ya ce kawai la ilaha illallah, shi kenan, baka isa ka faɗi wani abu saba da wannan ba. Ka gani? To haka ilimi yake. Ilimi ne yana ya gaji taka tsantsan da yin la'akarin me kake furtawa, saboda ai za a tambaye ka, ai za ka tsaya gaban Allah ya tanka haka ka faɗa, ba haka nake nuni ba ga yanda na faɗa. Dole za a yi mahisabi. To shi yasa ana maganan addini, ilimi ma kuma na addini. To lallai dole mutum ya yi taka tsantsan, kada ya riƙa jefa magana haka kawai. Ai Buhari da Muslim ai sahihi ne qat'an. In ji Ibnu Salah ba? Shi kaɗai ba shi kaɗai ya faɗa ba, da yawa sun goyi bayan shi. To magana iyakanta kenan, akwai wasu amma dai ba ƙarfinsu bai kai na wannan ba, tunda Ibnu Salah ne ya faɗa. Kuma a yimma manya sun goyi bayan shi. Ka gani ba? To wannan kaga yufidu zanna a wajenmu ba, kuma zanni mai ƙarfi ba, da ma ba za mu ce yaƙini ba ne ko? Yawwa, to haka ilimi yake. Amma ana magana ana duba abin da ake faɗa. Na'am. Nawawi imamun nawawi, imam ne alwara, waliyin Allah ne nawawin nan, wato abun mamaki, har ya bar duniya ko aure bai yi ba, saboda shi kawai aikin addini ya sa a gaba. Kuma mutum ne mai karamomi ba, karama su ban mamaki. Wata ran aka ce inda yake zuwa ya yi karatu akwai wani ɗan rafi, ruwa yana zuwa a damana, kawai ya zo ya juya ga bawan da yake ganin shi, kawai sai ya tafi akan ruwan kawai ba komai. Ya zallaka sai shi yana fita ga tabar ya zazzare ido, sai kama wuyan rigan shi ya ce to ka zauna, ya ce kamin alkawari, cewa in ba na mutu ba wannan maganan kar wanda ya ji ta, sai da ya rantse masa ya ce to ka tafi, ya tafi. Ya ce to sai da ya mutu tukun, ya ce wannan mutum ka ji abin da ya faru. Kuma ya rasu yana yaro, ba wai ya yi wasu shekaru masu yawa. To kaga imamun nawawi shi kuma ya ce yufidu zannan, ya ce wannan ba babin yaqini ba ne, yufidu zanna. An bayyana yufidu zanna ay al ilma rajiha, amma bai kai yaqini na kat na cewa ba wani sa, ya ce kai ba zai iya ya dauki wannan dauki.
saboda Yunus Salah ya faɗa malamai da yawa manya sun goyi bayan shi har yanzu dai ba a rufe kofan kab gaba ɗaya cewa ba zai yi wannan maganan yanke ta zama magana guda ɗaya kaman wato ashhadu an la ilaha illallah yace ya dauke tufido zannan dai saboda zanni ai shine shi alqaulur rajih ba kuma aiki da shi ya zama wajibi ko sai wani dalili ya zo ya rusa shi ko ba haka ba to tufi mu to mu tsaya nan wannan shine tabbas abinda muke da tabbas akai kenan gaba da wannan gaskiya mu ba bamu da tabbas saboda haka ba za mu faɗa ba shi nawai kaga shi ma to kaga ne yanda ilimi yake tafiya na'am ilimi addini nan fa an gina shi akan ba wai ilimi ne na yanki fadi ba ko ilimi na son zuciya babu ko kada malama na sun yi aiki kuma sun yi kokari su tsaya inda Allah ya tsaya da su mhm na'am walaysa shartan hadadan hadadun wa man shart riwayatun min fasaidan dalal mhm walaysa shartan hadadun wa man shart wa kada wutu tasiri ba wal qatlu tasiri wa wutu tasiri zannan bihi wal qatlu tasmihi zannan bihi an-nawawi rajjaha ya rinja yadda zannan bihi cewa yufidu zann wala yufidu al-qat'a ay la yufidu al-yaqin ba wai katlan lai tabbas ba aha wal qat'u dhu tasmihi kuma qat'u cewa wato lalle abun da yake Buhari da Muslim din nan qat anne wato yufidu al-yaqin din nan to zu ta suwibi shi ma wasu sun sawaba da shi sun ce daidai ne ba shi aka fara fada ba shine ra'ayin Ibn Salah da wanda suka goyi bayan shi shi ma zu ta suwibi shi ma wato zai iya zama sawaba a gun wasu cewa annahu yufidu al-qata wa cewa annahu yufidu dhann cewa yufidu al-qata ra'ayin Ibn Salah da wasu wanda suka goyi bayan shi cewa annahu yufidu dhann kuma ra'ayin wa an-nawawi al-imam an-nawawi da wanda suka goyi bayan shi na'am والقطع ذو تصويبه وليس شرطا عدد ومن شرط وليس شرطا عدد نعم ما زي ابنا اكو ابنا اكو لوكاشي تو مو tsaya nan tunda ba lokaci Allah ya samu dace ya kamata a fahimci wannan kuma wannan shine farkon kafa da za a daura wajen neman ilimin hadisi ya kamata ka sani ilimin hadisin nan an yi taka tsantsan an yi kaffa in aka ce da'ifi to an ja layi ne a karkashin shi saboda an tabbatar shikenan in ba tabbatar ba to shikenan amma hurman shi da matsayin shi da darajar shi na cewa magana manzo Allah ne fa tana nan fa saboda ana kiran shi hadisi har yanzu ba an ce da'ifi sai ka sa kafa ka shinde ba ka bashi hurman shi da darajar shi kawai wajen aiki da shi ne sai ka duba to akwai wanda ya bi shi inganci in akwai sai ka gabatar da wancan amma wannan fa sai ka bashi ka mutunta shi ka darajanta shi saboda maganar manzo ne sallallahu alaihi wasallam an bayyana to shikenan to wanda duk ya cika sharuɗi har ma Buhari da Muslim suka tara shi to kaf anne shi ma sahihi yace to ba mu sani ba zannan dai sahihi ne fido sai hawana wannan abunnu shine arjahal qaw ko ba haka bane ba alladheena yadhunnuna yuqinuna ko ba haka ba amma a zuciyar su ne haka din ko ba haka ba sai a kira shi zann ko ba haka ba to shi yasa su ma malaman suka amfani da wannan kalima ta zann wajen abun da yake ka tabbata amma ba za ka iya yankewa ba saboda ilimin Allah yana da fadi ko baka san gaibu ba ko ba haka ba a ba haka ikhwatu yusuf ba suka ce me cewa innabnaka saraka ga shaidu ga komai kuma gashi a cikin jakarsa aka cire ko ba haka ba wa ma shahidna alimna wannan shine zannu zannu dai inda zannu ya kai kam ga shaidu ga mutane gashi an kama an cire wama kunna lil ghaibi hafizina saboda kuma za mu ce maka kakkat yakini ba mu san abin da ya faru a kasa a gaibin mu a bayan idon mu ba mu sani ba amma dai wannan shine abin da ya faru to haka hukuncin abin da ya shafi addini yake alkali a kotu ma yana yanke hukunci a bisa zanni ne kuma dole ya aiki da zannin kuma shine ma aka gina shari'a gaba daya akai to a
amma in akwai wani abu a boye wannan sai a barwa Allah in kana da hujja da zai tabbatar sai ka kawo baka da hujja sai ka hakura da wannan zanni wanda aka gina hujjoji masu karfi akai to wannan shine sha'anin addini yanda yake to shi yasa ba a son irin cika baki da nuna cewa duk wanda ya saba mini ya karkace ya bar hanya ya halaka ya kafurta ya bid'anta ya fasikanta ba shi da kyau shi yasa kuma aka bude malamai kofa su yi sabani sabani ne yana da amfani wani lokaci zaka tarar in ka je wani gari abinda zaka iya yi wani gari ba zaka iya yin shi ba kaga in akwai sabanin kaga sai ka dauki mai saukin anan ko ba haka ba wani yanayi zai zo ba zaka iya ka tirsasa mutane ka tilasta su su yi wani abu a matsayin ka ko na shugaba ko na alkali amma in wani mujtahidi yayi bayani kuma ya fahimci haka a ciki kaga kana da hujja sai ka ce to yanzu bare mu yi aiki da wannan ijtihadi saboda mutane in ga an ba dan matsa musu ba ba za su bar wannan abun ba kaga duka wannan yana da gurin shi saboda haka akwai hikima da Allah ya gina abun akan zanni bai gina shi akan yaqini ba inda an gina shi akan yaqini to ba fa inda ba inda ka iya ba dan da gina shi akan zanni shikenan zaka yi tafiya eh to in kaga zaka wahala ka sha ko ba haka ba wanda yace shi ba zai sha ba to wa anta sumu khairul lakum tanana to kaga ba za ku yi sabani ba sai ku yi tafiya da kai da abokinka kai kana azumi shi ba yayi kai ba za ku kushe masa ba shi ba zai kushe maka ba kuma dukanku musulmi ne kuma dukanku Allah kuke bauta kuma dukanku ba mai sabo a ciki amma kai kace me yasa ba zai azumi ba dan Allah tafiya yanzu a cikin mota a cikin AC zai ce ba zai azumi ba shikenan ba zan yi magana da shi ba nan ga wani sake cin abinci tare da shi ba kaza kaza ko sallama ba zan yi masa ba to kaga kai ta addanci ka wuce iyaka Allah ya samu dace amin alhamdulillah masha Allah